Mom, I think I've hit someone. Do not step out of the car. Cikin wata gajeriyar hira da aka da jarumin fim ɗin kudanci da kuma arewaci wato Uzi Usman ya amsa wasu tambayoyi da suka ɗauki hankalin mutane sosai a kafofin sada zumunta kamar yadda za ku kalli cikakkiyar hira a ƙarshen wannan bayani namu. Usman Uzi wanda aka fi sani da Uzi fitaccen jarumi ne kuma producer a masana'antar shirya fina-finai. Jarumin da ya kasance yana yin aiki a masana'anta biyu ta Nollywood da kuma Kannywood yadda yake fitowa a cikin fina-finai masu ɗaukaka a cikin masana'antar. A cikin hirar da aka yi da jarumin ya amsa wasu tambayoyi da suka ɗauki hankalin mutane sosai a kafofin sada zumunta kamar yadda za ku kalli bidiyon a yanzu. Sunana Uzi Usman Adeyemi wanda aka fi sani da suna Uzi Usman. Jarumi kuma mai shirya fina-finai na kudu da na arewacin Najeriya. Ba mu tarihin rayuwarka. Tarihin Uzi yaro ne da aka haife shi a garin Kaduna, ya taso a garin Kaduna, ya yi karatunsa na primary na secondary daga a garin Kaduna, ya zo yi University of Abuja, ya karanta political science, University of Abuja, ya karanta English degree na biyu a University of Jos, kuma yana da masters ɗinsa da kuma doctorate degree ɗinsa daga University a Togo. Ina sunan Uzi ya samo asali? Uzi an bani sunan ne da nake tasowa irin da muke buga kwallo a Kaduna. Irin abokanai na dinnan yawanci da sassafe za su zo su tashi ni su ce mu oke mu je mu buga kwallo. So muka je kuma defender ne ni lokacin. So ba na barin kowa su wuce ni su je su ci kwallon. So sai akwai wani babban aboki na garin Kaduna lokacin, so da ya kira ni Usman sai ya kira ni Uzi lokacin. So daga nan aka fara kira na Uzi, sai Usman din ma ya boye, sai ko ina Uzi daga nan kawai na daura da Uzi din. Yaya ka shiga masana'antar fina-finai? Yanda na shiga masana'antar na fara nema daga PA, na fara kuma daga makeup artist, an yi assistant makeup artist, na zuma makeup artist. Daga nan dai na fara producing 2010 ne fim ina na farko a Ghana, ana kiran shi Onda. Daga nan na dawo arewacin Najeriya, na haɗa Alinu ya ce min ka dawo arewacin Najeriya ka zo ka fara fim, kai dan arewa ne. Na dawo arewacin Najeriya 2012-2013 muka zo muka yi Oga Abuja. Ni na zamanto dalilin da aka fara hada 'yan Kannywood da 'yan Nollywood, manyan jaruman Kannywood da manyan jaruman Nollywood. Muka zo muka yi Oga Abuja, na zo na yi Maja, na hada Ibu da marigayi Ibro, fim ɗin ya zo ya fasu ko'ina. To yau alhamdulillah gani nan da aka na zo na zama jarumi muke kansa har yanzu. Menene yarenka na asali da kuma addininka? Bahaushe ne. Saboda mahaifiyata Bahaushiya ce amma mahaifina bai rabe ne. Dan Kwara ne amma mama da yar Kaduna ce daga Zaria, ya Shadow Platina ce. So amma babana bai rabe ne daga Ofa local government Kwara. Cikakken musulmi ne ni. Fiye da mutane da yawa ma da suke tunani ni ba musulmi bane. Ba na ma wasa da musulunci. Ba sai na gaya ma kowa wai musulmi bane ni ko kuma inda nake addini na ba. Amma it's okay, it's fine. Inda kowa suke tunani ni ba musulmi bane, kuma bai kamata a ce wai ana bambanta jarumai saboda addini ko kuma saboda daga inda suka fito ba. Wani matsayi kake son fitowa a cikin fim? Wallahi na fi son acting na tausayi, amma an fi bani acting na mugunci. In fito mugu, ban san me yasa suke bani ba mugu bane, amma na fi son yin fim ɗina da mai tausayi wanda mutane za su iya relating da shi, wanda saboda Najeriya ana shan wuya Najeriya yanzu. So na fi son in yi labarin da zai iya sa mutane su gan kansu a ciki. Idan aka ce ka zaɓi ɗaya daga cikin ƙawayenka, Rahama Sadau, Nafisat Abdullahi, Maryam Boot da Hadiza Gabon, wacce za ka zaɓa? In zaɓi ɗaya daga cikin Rahama, Nafisa Abdullahi, Maryam Boot, Hadiza Gabon. Ban shiga uku ba kuwa? A manyan matan Kannywood dukansu ma abokanai na ne. Na mu Nafisa muƙabala. Rahama Sadau ƙawata ce sosai, so dukansu suna da ɓangaren su a rayuwana. Akwai na ɗauka dukansu kuma duk sun sani. Dukansu ba zan ce wai ga ɗaya da nake so nan fiye da ɗaya ba, dukansu akwai da na aje su a rayuwata kuma a zuciyata. Tsakanin fitowa a fim da zama producer wanne ka fi so? Gaskiya na fi son producing. Kana da aure? Ban yi aure ba gaskiya. Budurwa fa?
ina da ita amma ba ta so gaskiya ina faɗa. Insha Allah kwanan nan zan katin aure. Wanne ka fi so tsakanin Nollywood da kuma Kannywood? Kannywood. Saboda daga arewacin Najeriya nake kuma gani nake kaman akwai labari ma da yawa da bamu riga mun fito da ita ba daga arewacin Najeriya da mutane za su kalla kuma su fahimta. Mun ga ka fito a cikin shirin fim a Nollywood mai suna A Tribe Called Judah. Yaya ka tsanci kanka a cikin wannan fim din? Wannan fim din da ake kira A Tribe Called Judah, yanda na tsinta kaina a cikin fim din shine mai fim din sunanta Funke Akindele, kowa ya santa a Najeriya. Ta zo ta kira ta ce lokaci ya da zamu zo mu yi wannan fim din. Muka zo muka yi wannan fim din, tana da yara 5 labarin, kuma duk yaran sun fito daga faɗin Najeriya ne, daga Yarbawa, Nyamarai, duka ta haifa yara ne ko ina. So amma Bahaushen shine ya fi hankali a cikin dukansu. So wani abu daban ne da ban taɓa yi ba shine ne a fim din, kuma fim din suke sha sinima ne, kuma shine babban fim da ya fi kawo kuɗi a Najeriya tun da aka kafa harkan fina-finai a Najeriya. Yanzu mun kai biliyan 1. Ka kuma fito a sabon shirin Sons of Caliphate da ya fito. Yaya ka ji da ka tsinci kanka a cikin shirin? Gaskiya Sons of the Caliphate sabon kuma da ya fito sunan shi War. So da aka kira ni yanzu yi wannan role din police din a ciki, na ji daɗi sosai saboda gaskiya ban taɓa karakta na police ba a fim. So da producer din Dimbo a ya kira ne ya ce Uzi ba mu taɓa ganin ka irin wannan role din ba, so zai yi kyau sosai, fans ɗinka su ganka wai zaka iya wani abu daban. Saboda ina cikin manyan series da suka fito daga arewacin Najeriya da ta karbu a duniya gaba daya. So lalle alhamdulillah ina cikin War, which is the Sons of the Caliphate story, kuma yana da kyau gaskiya kowa su je su kalla. Wani abinci ka fi so? Abincin da na fi so shine ina cin kowane abinci gaskiya ina cin kowane abinci, amma gaskiya na fi son tuwo da kowane irin miya. Wace shawara za ka ba matasa masu son shiga harkar fim? Shawaran da zan ba matasan da suke so shiga masana'antar fim shine ladabi da biyayya. Wasu danga roƙon Allah, suna sallah akan lokaci, kuma kasi gudu su ba abin. Anything about the company called Mega Oil? Yes, sir. Habib? Mega Oil is up to something. What it is, I'm uncertain of. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da murkukai.